sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan bangare namu na labarai. Ana zargin wasu mutane biyar da yima wani yaro fyaɗe ta baya. Jami'an rundunar 'yan sandar jihar Kano sun kama wasu mutane maza biyar da suka yi lalata da wani matashi ta baya a unguwar Mandawari. Sai dai a yayin da jami'an tsaron ke gudanar da bincike, mutanen sun tabbatar da lallai su ne suka yi wa wannan matashin mai shekara 20 fyaɗe ta baya da ƙarfi da yaji. Leka kuma a jihar ta Kaduna, wasu 'yan bindiga sun wawure takardun jarabawar NECO. An shiga firgici a unguwar Sarki da ke garin Kaduna yayin wasu 'yan bindiga da suka kai samame tare da yin awon gaba da takardun jarabawan NECO, inda wannan al'amari ya tada hankalin al'umma musamman mazauna unguwar. Kuma wannan al'amari ya sa al'umma da yawa na ta tunanin komi ya hada 'yan ta'adda da jarabawan ta NECO. Sai dai wasu na ganin cewa 'yan ta'addan sun yi tunanin makudan kuɗi ne, don haka suka wawure su ba tare da sanin takardun jarabawar ta NECO ce ba.